rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa ta da ku cikin shirin mu duba mu gani na wannan rana ta Laraba 18 ga watan Fabrairun shekara ta 2026 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam, wacce ta yi daidai da 1 ga watan Ramadana. Hijira na da shekara 1447. Muna roƙo ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da yadda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna roƙo ga mahaliccin kowa da komi ya ganar da mu gaskiya ce, ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta, ya ba mu lahiya da zaman lahiya da kwanciyar hankali da arziki da wadata da daidaituwar al'amura cikin ƙasar mu ta Nijar da ke ci gaba da fuskantar taɓarɓarewar al'amura sakamakon hancakalar da su da cani da shi da kumbagani shi suka yi tsawon watanni 31, ma'ana tun daga ranar 26 ga watan Yuni shekara 2023 da ta gabata. Dalilin haka har yanzu suke ci gaba da yin garkuwa irin ta babu gaira babu dalili da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum gami da mai ɗakin shi da minista Hamma Adamu Sule da ɗan gwagwarmaya Musa Cangari, magatakarda na ƙungiya ta Alternative Espace Citoyen. Akwai 'yan jarida da dama waɗanda ake ci gaba da garkuwa da su a gidajen waƙafi daban-daban na ƙasarmu. Na baya-bayan nan da aka kama sakamakon abin da suka kira zargin shi da suke yi ya yi wani rahoto wanda bai yi musu daɗi ba, shine Gazali Abdu Tasawa, wakilin gidan rediyo na Doce Bale muryar jama'a Jamus. Sannan kuma akwai da dama waɗanda 'yan uwa da amannan arzikinsu da iyalansu da iyansu da jikokinsu har kwanan yanzu ba su da labarinsu sakamakon shigar burtu da ma'aikatan nan wacce Bala Arabi ke yi wa jagoranci da ake kira da suna DGDSA suke ta yi suna ƙarawa su zo su ɗauke mutum ba tare da an gabatar da wata takarda wacce ke nuna cewa an ba shi sammaci ko kuma ga abin da ake tuhumar shi da shi kenan. Akan wannan muguwar dabara sai suka buɗe wata muguwar ƙofa ga wasu miyagun iya waɗanda su ma suke amfani da wannan dama su shigo cikin wata baƙar mota su sayo babbaƙin gilashi da kuma wata baƙar kwastim su ma su yi kuce cikin gidan mutum su ce mai a'a ai su ma'aikata ne daga ma'aikatan nan ta leƙen asiri, su kwashi abin da suka ga dama su yi awon gaba da shi, sai daga baya mutanen da suka yi garkuwa da su a cikin gidan da suka yi kuce su ma daga baya su yi watsi da su. To duka jerin waɗanga abubuwa miyagun ƙoƙoƙi ne da al'amarin 26 ga watan Yuli ya buɗo cikin ƙasar mu ta Nijar. Amma marmakin a ankare a lura a gane a zamna a nazarta in har da gaske ne ana ga ƙamnan Nijar. Shin wannan al'amari da cani da shi da wanda ya turo shi tare da haɗin gwiwar sauran kwambaganin da ke rufa mashi baya suka aikata cikin ƙasar mu ta Nijar su gane cewa abu ne wanda baya aihuwar da ido. Sai dai a yi ta yin lullubin tugulmus ana kwatanta ma mutane tamkar an samu wani ci gaba, alhali abin sai ci gaba da taɓarɓarewa yake ɗai ta kowane ɓangare ta kowane fanni. Yanzu ku ba dab da shigowar mu wata Ramadana mai dubon albarka, halin da yawa daga cikin 'yan kasuwanmu suka shiga sakamakon tashe-tashen gobara nan da can a cikin kasuwanni daban-daban na ƙasarmu. Abu ne wanda yake yana ji ma ƙasa gami da al'ummar ta yadda ba a zato balantana tsammani, amma har yanzu
babu wani takamaiman bayani mai kwantar da hankali mai daɗaɗa zuciya da aka yi ma waɗanda abin ya shafa da kuma irin matakan da za a ɗauka domin sassauta rayuwar al'umma, musamman ma wanda bai ashe ba bai ba wani ajiya ba, shine talaka bawan Allah da zai shiga cikin watan Ramadana a cikin wani mawuyacin hali. Kaka za a yi ƙasar da mutane suke kiran kansu kashi 99 cikin 100 musulmi ne, amma da rana ƙiri-ƙiri ana ji ana gani ana kuma saurare, ana ci gaba da ɗarme mazalunci gindi. Ƙaryar sahe daban, ta marece daban, waɗanda ke kiran kansu jagorori su hito su yi ƙarya, waɗanda ya kamata su taka musu birki ta hanyar maido su bisa madaidaiciyar hanya su ma su hito su ɗarme maƙaryar gindi. To menene makoma mu mayyan gobe waɗanda ake nan ana gurɓata musu ƙwaƙwalwa mayya da kansu da ya kamata a ce sun yi tsayuwar daka ta hanyar gayin gaskiya da kuma nisanta kansu da duk wani nau'i na zalunci. Zuwa gare ka ya kai cani, ka diba ka gani wanga shine watan Ramadana na 3, kana ci gaba da garkuwa irin ta babu gaira babu dalili da mutumin da ya baka yarda da amana, ya mika kalihun rayuwar shi da tsaronta ka cokam cikin hannuwanka, amma aka yi amfani da kai aka zalunce shi, aka zo ana yi mai ƙarya ana ƙulla tuggu da makirci. Shin cani baka tunanin ranar gamuwarka da Allah, ranar da babu juju babu avoka babu ƙungiya ta CNSP ballantana ku ƙulla tuggu da makirci? Shin cani wai in har kana azumi kana tunanin cewa abin da ka aikata ma bazum Allah za ya kyale ka haka nan ka ci bilis? Jerin mutanen da ake ci gaba da garkuwa da su irin ta babu gaira babu dalili, shin cani kana ta ka ci bilis? Kan jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka waɗanda suka kwanta hannun dama sakamakon ci gaba da wanzuwa da ta'addanci ke ta yi kan talaka bawan Allah wanda bai san hawa balantana sabka ba. Shin a nan wurin ma cani kana ta ka ci bilis? Kasancewar watan Ramadana wata ne mai dubin albarka wanda Allah fifita shi bisa ga sauran watanni. A cikin shi ke da kwai dare mai dimbin daraja wanda Allah kimanta darajar shi da dare dubu. Shin cani kana ta da waɗanga mayyan kaya waɗanga masu babban nauyi? Shin cani ba ka yi ƙoƙari ka sauƙaƙa ma kanka, kai ma ka yi unhwani ka ci moriya a cikin watan Ramadana mai dubin albarka, kasancewa ka dilmiye cikin zalunci. Mutanen da ka zalunta cani duk addu'ar da za a yi don butaliya laifin da ke da kwai tsakaninka da su ta hanyar zalunta su da kai, lahi Allah ba ya yahe ma shi sai in su waɗannan da ka zalunta suka yahe ma. Cani ka tausaya ma kanka da kanka, diba a sanadiyyarka halin da ƙasar mu ta shiga, komi ya taɓarɓare a cikinta, babu zaman lahiya babu kwanciyar hankali. Kun salwanta tsarin zamantakewar jama'a, kanuwan jama'a sun rabu, kun koya ma mutane ƙazafe-ƙazafe da sherace-sherace da zage-zage irin na banza da wohi, abin da ya saba ma halaye da tabi'u da addininmu har ma kuma da al'adunmu. Muna roƙo ga Allah subhanahu wa ta'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya cikin wanga wata na Ramadana mai dubin albarka ya yarda ya amince ya yi mana gaba ɗaya baki ɗayanmu, ya kuma nisantar da mu da aikata miyagun kurakurai masu nasaba da zalunci waɗanda suke ci gaba da garkuwa da ƙasarmu mai dubin albarka. In masu shiriwa ne, Allah ka buɗe zukata da ƙwaƙwalansu su ankare su lura su gane su komo su ce ma 'yan ƙasa sun tuba. In kuma ba masu shiriwa ba ne, ba a shiga tsakanin Allah da bawa ne, kahi mu sanin abin da ya dace da su. Ko yanzu adalcinka ya bayyana ga hili
Allah mahaliccin kowa da komi, saboda ga su sun dabirce su kai gabas su komo yamma, su da kansu ba su san inda za su dahawa ba. Da yawa waɗanda ke kwance a asibiti ko kuma jami'an tsaro FDS kinmu da ke saman filayen daga daban-daban, waɗanda za su azumta wannan wata nesa ga iyalansu, Allah ka kare su, ka ba su galaba, ka ba su nasara, ka maido su lahiya cikin iyalansu. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda. Muna yi ma 'yan uwa da amanna arziki gaba ɗaya baki ɗayanmu barka da shan ruwa.